iraye nana yara Abubakar aikin ka gyara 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 Abubakar aikin ka gyara iraye nana aye iraye nana gyara aye iraye nana gyara kare ga kura ga damisa a bayan daji gyara kare ga kura ga damisa a bayan daji gyara babban gida da magada sauran gida ba zai bushe ba gyara Allah ya fi mu yabawa ubangiji ya fi mu yabawa Allah ya fi mu yabawa gyara bana ya fi mu yabawa gyara iraye nana gyara Abubakar aikin gyara Abubakar aikin gyara iraye nana gyara Abubakar aikin gyara Abubakar aikin gyara Abubakar aikin itatuwa abincin giwa in ta kici ta kwana da yunwa gyara Abubakar aikin itatuwa abincin giwa in ta kici ta kwana da yunwa kajo duniya labari kajo duniya labari kajo duniya labari abin cikin ta ne labari ba duniyan bace labari abin cikin ta ne labari gyara Abubakar aikin abin cikin ta ne labari abin cikin ta ne bazance gyara Abubakar aikin ubangiji ya fi mu yabawa gyara Abubakar aikin gyara Abubakar aikin gyara Abubakar aikin abin da masu idanu maso gani ya dauko benci maso gani ya zo da kujera ai maki gani ya kauna idanu abin da masu idanu maso gani ya dauko benci ai maki gani ya kauna idanu gyara Abubakar aikin ai kowa ya baka don ka fada ne kada ya baka don tsoro ba kowa ya baka don ka fada ne kada ya baka don tsoro gyara Abubakar aikin kowa ya baka don ka fada ne ba za ya baka don tsoro gyara iraye nana gyara Abubakar aikin wa ya bani kyautan mota wani ya bani kyautan mota wani ya bani kyautan mota sai dai shakka na dan malam sai dai shakka na dan Allah da ni ka ce me sai bai shakka na dan Allah da ni ka ce me wanda mila tuna gobe wanda mila tuna gobe wala haji mai zamani kai ne na jimma mai da kamar gyara iraye nana gyara Abubakar aikin gyara shakka na gode shakka na gode baban momi baban dadi gyara shakka na gode baban momi baban dadi gyara Abubakar aikin shakka ni na gode baban momi baban dadi gyara Abubakar aikin gyara dan Abdu ka ce wanne dan mamu da ka ce mene gyara dan Abdu koran gayya dan mamu da koran gayya Allah da na alheri gyara ya bani kyautan mutu gaba daya Abubakar aikin ai shi ne ya bani kyautan mutu gaba daya Abubakar aikin shakana ya bani kyautan mutu gaba daya kaki shakana ya bani kyautan mutu gaba daya Abubakar aikin shakana ya bani kyautan mutu gaba daya Abubakar aikin angon Jamila na gode ma yara tatu angon ai yara tatu angon ai wani jummalo baby yara iraye nana yara Abubakar aikin yara koma birnin Kebbi koma birnin Kebbi sarkin yamma ka ce wane ya bani kyautan mota ya kare kyautan mota sarkin yamma na gode ma ya kare kyautan mota sarkin yamma na gode ma angona fadu na gode ma angona fadu mai dolan angona fadu mai dolan ne na faji ma na gode angona mai mina na gode yara iraye nana yara Abubakar aikin yara Abubakar aikin ka yara Abubakar aikin yara Abubakar aikin yara Abubakar aikin yara ko maluye da laduwo doctor na yara samu ko
Dokta Bokan Turai kasan Talatu na daga gayya. Dokta Bokan Turai matan Sanusi ne daga gayya. Dokta Bokan Turai maman Nafisa alherin nan. Maman Nafisa ne na gode. Maman Nafisa ne na gode. Maman Nafisa alherin nan. Mai kyau da kyau yake ya gode. Mai kyau da kyau yake yar goshi. Mai kyau da kyau yake yar goshi. Matan Sanusi ne daga gayya. Yara Abubakar aikin ka gyara. Yara Abubakar aikin ka gyara. Dan godiya mai ne ya faru. Koma birnin Kebbi dan godiya mai ne ya faru. A gwada yar hagu babban goro tokar aiki. Babban goro sai magokin ka ya fi gyara. Yara Abubakar aikin ka gyara. A gwada yar hagu. Yayan Abubakar na gode.